rahmatullah. Ya ku yan uwana, barkanku da shigowa wannan channel namu mai albarka. Dan Allah muna roƙonka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Kuma dan Allah muna roƙonka da ka danna mana alamar liking dan Allah, hakan shine zai bamu ƙwarin gwiwa kawo muku bidiyoyi sababbi. A wannan bidiyo wanda muka yi yau, kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon, akwai wani application mai ban mamaki wanda ya kamata duk mai chatting ko ba ma mai chatting ba, duk ma mai amfani da wayar Android a ce ya mallake shi, saboda yana da matuƙar amfani sosai. Application ne wanda zai canza ma wani yare zuwa wani yare. Kamar yanzu a yi ma rubutu da Larabci baka sai da za ka yi kai translating ɗin yaren ba, to za ka iya maida shi zuwa Turanci da others yare dai daban-daban kala-kala, yarurrukan duk za ka gansu a ciki. Duk yaren da kake so ka canza za ka canza. Insha Allahu a wannan bidiyo kamar yadda kuka gani a title ɗin, za mu nuna maka yadda za ka yi kai translating ɗin kowace irin magana da aka yi ma, ko da Larabci ko da Turanci ko da wani yare can dai daban. Insha Allah ku biyo mu cikin bidiyon. Muna ƙara roƙonku da Allah wanda bai mana subscribe bai danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Mun gode. Yanzu kai tsaye zan nuna muku app ɗin. Kamar yadda kuka gani ga app ɗin nan, a zagaye shi, ga shi nan Low Translator. Ga nan na yi wannan akan shi, na yi arrow ko? To yanzu zan shiga cikin Play Store. Zan shiga cikin Play Store in searching ɗin shi. Kai ma za ka shiga Play Store ɗin wayarka. Amma zan ajiye muku link ɗin wannan app ɗin a description, wanda kawai dannawa za ka yi ka Play Store kai tsaye ka ɗauko shi. Yanzu ni tunda ina da shi zan shige shi kawai. Ga shi nan Translate, Low Translate. Zan shiga cikin shi. Wannan abin da kuke gani ya kamata a ce duk mai amfani da Android yana da shi, saboda application ne da na matuƙar amfani sosai da sosai ne. Ai haƙuri wajen ba network ne sosai ina jin. Shi sa ya delay yauwa ya buɗe. App ɗin yana da matuƙar ban mamaki sosai sosai. Yanzu kai tsaye zan shiga nan. Sorry. Nan wajen. Kai da wani ga nan translate next camera voice translation. To shi za mu shiga cikin shi. Yanzu a cikin shi za ku ga baku option guda biyu daga sama. Ga nan English to Arabic. Za ka iya ka shiga ka danna kan English ɗin misali, idan ba da yaren English za ka rubuta ba. Duk yaren da za ka rubuta a fassara ma shi za ka fara rubutawa. Shi za ka fara selecting farko, kamar yadda kuka gani ga shi wajen nan English ko nan kuma Arabic. To abin da ake yi za ka rubuta English nan, to zai koma Arabic a nan. Ka gane? To idan kuma kana so ka canza ba daga English bane, daga Arabic za ka yi ta zuwa English, yanzu sai ka danna nan. Sai ka danna saitin wannan duk ga yarurruka nan sosai. Za ka ma ka iya searching ɗin yare wanda kake so. To mu ce su English za mu yi choosing ko? Kamar yadda kuka gani ga English. Ga English ɗin. To mu English za mu yi choosing. To sai ka zo nan English to Arabic ne ko English to wani yarurruka, duk ga shi nan dai. To sai mu bar shi English to Arabic ɗin. Mun gane? Ga su nan English to Arabic. In kuma to Arabic to English ne, duk za ka iya canzawa. Ga shi nan Arabic to English.
To amma mu yanzu zamu rubuta English to Arabic mu ware muku misali da shi English to Arabic. To misali yanzu zan sa gashi nan type your text. Maganan zamu ɗau kalma I love you. I love you ko sai ka zo ga daidai wani waje nan da suka yi ma alamar good. Ga wani waje nan da aka yi ma alamar good. So insha Allah ka ganta aka yi ma alamar good sai ka zo ka danna shi. Ga yana yana ciki to ka gani kaga I love you da larabci kenan. I love you zuwa kalmar larabci kaga abin da ya koma. Ga I love you nan da turanci zuwa larabci simple duk yaren da kake so insha Allah wannan abin zai taimaka ma wajen canza shi zuwa duk yaren da kake so. To wannan abin yana da matuƙar amfani sosai. Ku karanci da Arewa Tech and Crypto, ku kasance da Arewa Tech and Crypto domin kawo muku abubuwan da suka shafa. Kamar yadda kuka gani daga nan sama akwai yadda za ka yi scanning ɗin abu ma in a rubuce yake. Ka gan shi da nan inda magana ma za ka yi nan ma inda kyamara ne duk za ka iya scanning ɗin shi lafiya ƙalau. To insha Allahu ku kasance da Arewa Tech and Crypto TV mun gode.